Ga producer and director zakin waka mijin Asama'u yana taku daya tare da sauran mawaka ana shiga gurin da za a gabatar da wannan program din. Muna tare da mawakin amarya MJA zakin waka yawa ko ga doktor waka gaba daya mana ga doktor waka ga zakin waka ne kuma dan kwikwiyon waka ne gaba daya Abubakar Sadiq Gulani. Abubakar Sadiq baban soyayya. Ina Sadiq baban soyayya. Ina Abubakar Sadiq ko ya bece ne? Sadiq Gulani. Abu kuce saboda karancin lokaci. Babu a matsayin na shugaba zan ba da wannan award din. Jabilu MTA ya shiga mu bashi award bayan ya sauka a wannan waka. Sai ka bashi wannan award din. Abba Soso da bashi Jalaluddin. Soyayya mai daɗi Adam Evangis ya zama ango. Habiba kalli
soyayya mai daɗi. Atiya aka ta zo ita ma tana ta murna ranar aure. Adam Ebangis ya zama ango. Atiya Jos ita ma ai ta zo tana ta murna ranar aure. Aure na soyayya mai daɗi. Na hangi uwar ɗaki Aisha ta zo tana murna ran aure. Adam Ebangis ya zama ango. Na hangi mamar Adnan ta zo tana ta murna ranar aure. Aure na soyayya mai daɗi. Na
Aisha ki shirya. Aisha daga Abu Kaje za mu kira ango da amarya su tsaya tsakiyar fili inda Aisha ita ma za ta wake wannan abin din. Director da mu gama a wannan jiha ta mu ta Yobe State inda